Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka gani, babbar jaruman nan Nafisa Abdullahi wacce aka fi sani da Sumayya a cikin shirin Labarina. Ita ce BBC ta wallafa a shafinta cewa tauraruwan nan ta Kannywood Nafisa Abdullahi ta ce daga yanzu ba za ta ci gaba da fitowa a shirin nan mai dogon zango mai suna Labarina ba. A saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram ranar Asabar da daddare, tauraruwar ta ce ta ji daɗin rawar da ta taka a cikin shirin, sai dai ta ce ba za ta ci gaba da shi ba saboda wasu dalilai na ƙashin kanta. Nafisa ta ce ba za ta iya fitowa a shirin na Labarina ba saboda wasu dalilai na ƙashin kanta, sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar wa BBC cewa ta ɗauki matakin ne saboda an samu rashin jituwa tsakaninta da mai shirya shirin, wato Aminu.